Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin ah, rahoton ƙarshen mako na kasuwa wanda za mu gabatar insha Allahu. A daidai wannan lokaci, na'am, za mu yi nazari game da abin da ya riga ya wakana a cikin kasuwar gold wanda ake kira da zinariya kenan. Kuma za mu yi bibi tarihin abin da ya wakana a satin da ya riga da ya wuce. Na'am, insha Allahu za mu nazari akan satin da ya labarin baya kafin mu zo mu ga me ya gudana a satin da muka fita daga ciki, sannan kuma mu ga yaya sakamakon 'yan kasuwa ya riga da ya fita a cikin wannan kasuwa. So kafin komai a takaice za mu kalli shi kankin kansa instrument ɗin da za mu yi nazari a kai, wato gold ko in ce zinariya a Hausance. Ya kasance neutral asset ne wanda kusan a kowace kasuwa ana cinikayyarsa. Saboda haka chart pattern ɗin da za mu kalla a wannan kasuwa ya sha bamban da na ragowar kasuwanni, kasancewar chart pattern ɗin da yake kan forex ya sha bamban da chart pattern ɗin da yake kan ko in ce kasuwar da take ta forex ta sha bamban da kasuwar stock, haka zalika kasuwar crypto ta sha bamban da kasuwar forex. Saboda haka dukkanin bayanan da za mu yi a kan wannan kasuwa ya ta'allaka ne kacokan akan chart pattern da yake akan kasuwar forex. Kuma ina sa ran insha Allahu duk wanda zai bibiyi farashin akan kasuwar forex zai same shi makamanci ko ya daidai da makamancin price ɗin da za mu dinga ba da rahoto a dukkanin ƙarshen mako in Allah Ubangiji ya kai mu. Abu na farko da za mu kula da shi a nan shi ne satin da ya gabace mu me ya faru a cikin kasuwa. Ma'ana mu kalli tarihin abin da ya gudana a baya kenan, kafin mu zo mu fara tunanin ko kuma mu kalli tarihin da ko kasuwar da satin da ya wuce ya ta gudana. To, in muka kula a satin da ya wuce, an samu ƙaramar siyarwa wanda ya fara daga daidai buɗewar satin, inda buyers suka yi ƙoƙari suka siyar don ci gabar maƙalewar farashi, sai suka samar da yunƙuri na biyu wanda ya tabbatar da taɓi biyu kenan. Saboda haka bulls ba su sami damar buyers ba su samu damar ci gaba da tafiyar farashi a ƙasa ba, amma bulls sun samu ƙarfin gwiwa ta hanyar ɓata farashin ko kuma karɓar farashi daga hannun masu siyarwa, inda kai tsaye farashi ya yi tashin goron zabi tun daga kandil na hudu har abin da ya kawo ƙarshen rufewar satin gabaki ɗaya, wanda idan muka bi sannu-sannu za mu kalli wani irin manya-manyan hujjoji bulls suka riga suka samu wadda har ta karfafe suka samar da wannan farashin da kuma wannan gwaggwaɓar riba a cikin wannan satin da ya riga da muke kalla. Abun lura abu ne guda biyu zuwa uku. Abu na farko shine mu kula da daidai nan saman wanda ya tabbatar da ƙolin farashi na maƙalallen farashi kenan, abin da ake cewa trading range. Sannan
za mu yi nazarci daidai nan, wanda yake nufin ƙolin ƙasa na maƙalallen farashi, ma'ana trading range bottom. So abin da ya faru a cikin wannan satin, bulls sun samar da, ko in ce farashi ya yi sama, inda aka samu hauhawar farashi ko kuma ɓallewar farashi sama bayan an wuce saman maƙalallen farashi, ma'ana farashi ya tsallake trading range. Za mu iya la'akari da kallon nan gurin a matsayin tafiya ta ɗaya, wadda ta riga da ta faru tun daga kandil na 4 zuwa kandil na 13 samansa, a matsayin awon tafiya da bulls suka riga da suka ɗauka don ci gaban da gudanuwar tafiya zuwa sama. Wannan yana nufin bulls suna tunanin ƙara maimaita wata tafiyar da za ta yi makamanciyar wannan tafiyar zuwa ƙoli a gaba, wanda ta yiwu wannan kandil na 16 ƙasansa shi ne mafarin fara sabuwar tafiyar da za a maimaita, wadda aka fara ta daga kandil na 4 zuwa kandil na 13. Ɗaya kenan. Sannan za mu yi la'akari da kandil na 9 daga ƙasansa zuwa saman kandil na 13, wanda shi ma hujja ce da bulls za su yi la'akari da ita don fara, ko kuma in ce samar da aunanniyar ci gaban tafiya zuwa sama, a matsayin leg 1 pullback leg 2 da kasuwa ake kiran shi miƙa biyu, ko kuma jerin tafiya guda biyu a cikin direction ɗaya, wanda bulls suke ƙoƙarin su ƙara maimaita wannan tafiyar a gaba domin samun cikakkiyar riba. Sannan abu na uku, akwai kandil na 7 ƙasansa zuwa saman kandil na 13 shi ma. So wannan shi ma idan muka ɗauki ƙasan kandil na 16 zuwa sama, zai iya zama aunanniyar tafiya da bulls suke fatan ta kuma aunuwa a gaba saboda samun cikakkiyar riba. To a dukkanin wannan hujjoji na ci gaban tafiya da bulls suke ci gaba da nema, ya faru ne sakamakon wannan ɓallewar farashi da ta riga da ta faru a satin da ya gabata, da kuma samun ƙarfi na ci gaban da yiwuwar siya. Wannan ɓangaren bulls za su yi la'akari da dukkanin waɗannan damammaki guda uku da muka faɗa don ƙara neman ci gaba da siyan kaya da kuma ƙara wa kasuwa tsada har zuwa gurbin da za su ɗauki riba. Saboda haka wayannan aunannin ci gaban tafiya guda uku, bulls za su zaɓi kowanne kuma za su ci gaba da auna shi a cikin kasuwa har lokacin da tafiyar kasuwar zai zo ƙarshe bisa alamomin da kasuwa ta nuna. Za mu yi la'akari da kowanne a cikin rahoton da za mu zo da shi a nan gaba insha Allahu, inda za mu ga wanne ne bulls suka ɗauka, wanne ne suka haƙura da shi, da kuma dalilin da ya sa suka ɗauka, da kuma hujjar da ya sa suka haƙura da shauran insha Allahu. Wannan kenan. Sannan daga cikin muhimman abubuwan da bulls suka kula da su a cikin kasuwan nan, akwai abin da ake cewa gap. Da akwai gap a daidai a daidai jikin kandil na 11 kenan, in muka kula. Abin da ake kira gap shine giɓin da 'yan kasuwa suka bari a baya. A nan in muka kula tsakanin kandil na
11, babban kandil ne wanda ya ɓalle saman gabaki ɗaya maƙalallen farashi trading range kenan, inda farashi ya ci gaba da tafiya. Kuma dawowar kandil na 16 a matsayin koma baya da kasuwa ta samar pullback kenan, bai iya samar da 'yancin rufe tazarar da ta haifi tsakanin buɗe kandil na 10 ba zuwa daidai jikin wuyan kandil na 12 nan ba. Wannan shine gap, kuma shine abin da ake kira rata. Sannan ana sa ran bulls za su kalli wannan a matsayin dama don samun wata aunanniyar tafiyar zuwa sama. Muddin bias ba su zo sun rufe wannan giɓin da bulls suka riga da suka samar ba. Saboda haka babban awon da bulls za su nazarta a daidai wannan lokaci shine aunannen gap, ko kuma aunanniyar tafiyar da gap ya riga da ya samar. Gap yana nuna ƙarfi da bulls suke da shi, inda za su yi amfani da wannan damar don ci gaba da motsa farashi har zuwa direction ɗinsu. So still ba mamaki masu siyarwa suna da farashi a daidai jikin kandil na 19, kasancewar an ɓalle samansa. Amma dai har yanzu dai analysis ɗin kasuwa abin da ya nuna masu siye sun fi damar ci gaba da cinikayya a ciki. Sannan kasancewar wannan ɓallewar farashi ne ko kuma tashin goron zabi ne da ya faru a cikin kasuwa, dukkan ɗan kasuwa masu siyan kaya suna sa ran za a samu 'yancin ci gaba da hauhawar farashi ko mashiga kasuwa, abin da ake nufi channel kenan, wanda ta yiwu da yawan 'yan kasuwa za su ɗauki da'ira ta kariya da da'irar damar ci gaba da cinikayya a cikin kasuwa, abin da ake cewa channel line kenan, domin kare kai da kuma ci gaba da siyan kasuwa da zarar an taɓa da'irar kariyarsu. So wannan shine abin da za mu bibiya insha Allah a cikin kasuwa don mu ga yiwuwar ci gaban kasuwar ko kuma tafiyar farashi. So idan bulls sun sami 'yancin ci gaba da tafiyar farashi, muna expecting da akwai channel of wanda yake nufin mashiga kasuwa ko kuma kasuwa za ta ci gaba da tafiya har za mu ga area da bulls za su kalla a matsayin babban da'irar cinikayya, domin tabbatar da cewa sun cikakkiyar ribarsu wadda za su ɗauka a cikin kasuwa, wanda muke expecting daidai ariyar wannan layin da muka zana a matsayin babban gurbin musayar farashi, wanda kila ko kuma tabbas shine zai expecting daidai wannan motsin leg ɗin da muka yi ko samansa ko jikinsa. Amma dai kuma dai meye, a daidai nan gurin da akwai yiwuwar samun wani musaya ko wani canji wanda zai iya faruwa a cikin kasuwa. Ta yiwu wannan satin da za mu shiga ya iya zama satin da, ko in ce satin da za mu yi bayani, ya iya zama satin da zai zama an samu cuɗewar farashi tsakanin waɗannan farashin saman da layin ƙasan da muka yi magana, kasancewar su ne da'irar da 'yan kasuwa kowa yake sa ran a wannan gurbin yake da farashi. Bulls suna expecting farashi a daidai jikin wannan babban gurbin farashi wanda ya daidai da alhamdulillah, wanda ya daidai da giɓin da bias suka riga da suka samar kuma suka gaza cika shi, saboda majoritin masu siya suna da yawa kuma sun tabbatar da suna da hukunci da kuma farashi a daidai gurin, inda masu siyarwa za su mai da hankali sellers kenan a daidai da'irar sama domin su samu kaya, domin su sai da kayansu, masu siya su sai da kayansu tunda ya yi tsada kuma farashi ya kai gejin da ya kamata a ce
an samu aƙalla ƙaramin motsi kafin kasuwa ta ci gaba da tafiya ya zuwa wani mataki. Idan bulls ba su iya haɓaka wani abu da ya dace ba, kaɗai abin da bears za su so a cikin wannan kasuwar ba na abu bane ba illa su samu aƙalla farashi ya maƙale tsakanin da'irorin nan guda biyu, tsakanin layin nan na ƙasa, ma'ana jikin kandil na 16, ko kuma kada ya wuce saman da'ira ta sama wanda yake shi ne layin ci gaban farashi da muka yi magana a farko, ma'ana leg ci gaban tafiya da bulls suke expecting za su iya samarwa. To bears za su ɗauke shi a matsayin da'ira mai muhimmanci domin ya zamana farashi bai ci gaba ya ƙetare wannan matakin ba. Ok, yanzu za mu nazarci kandilan da za su zo tun daga kandil na farko zuwa ƙarshen makon, sai mu ga me ya riga da ya faru. So kandil na ɗaya, biya body, kandil ne na siyarwa wanda masu siyarwa suka riga da suka mallake shi, kuma ya riga da ya rufe a ƙasan kandil na ciki, ko in ce ɗafa ciki, kandil ɗin da ya zama a cikin kandil na 19 inside buy kenan da ake cewa, na ƙarshen satin da ya riga da ya gabata wanda ya zama doji. So bears za su karɓi haka a matsayin farashi mai kyau, kasancewar farashi ya ƙetare sama, kuma suna sa ran cewa su samu dama na ci gaba da sauke farashi a ƙasa, aƙalla ko yaya ne ya zamana a ce farashi bai ci gaba da tafiya sama ba, saboda a kandil na 18 da ya faru a ƙarshen satin da ya wuce, kandil ne mai muhimmanci wanda shi ma a jikinsa da akwai yiwuwar samun rata wanda masu siye suka riga da suka samar, kuma rashin rufe wannan ratar zai haifar da masu siyarwa a bears, zai haifar da bears matsala, kasancewar ba za su iya samun damar karɓar farashi a daidai gurin ba. Dole ƙila in dai har bulls suka riga da suka samar da kandil ɗin da ya lalata wannan tafiyar, zai ba su ƙarfin gwiwar ci gaba da ɗaga farashi zuwa mataki na sama. Wannan size ɗin farashin biya body ɗin nan, bulls za su so, bears za su so su samar da shi a ƙasa zuwa daidai jikin tsakiyar kandil na 18 na ƙarshen makon da ya wuce, domin ya zamana an samu cikakkiyar dama na haifar da karayar farashi, kuma channel ya zamana ya yi zama da akwai daidaito tsakanin masu siye da masu siyarwa, wanda zai ƙila zai yi daidai da taɓa kariyar da bulls suke da ita, domin su samu ‘yancin siyan kaya a farashin da yake ya yi ƙasa sosai, wanda zai ba wa masu siyarwa ‘yancin ci gaba da lalata farashi ko kuma karya farashi har zuwa su zo daidai ariyar jikin kandil na 18. Kandil na biyu, bulls sun shigo sun siye ƙasan kandil na ɗaya, inda suka juya shi ya koma sama. Yanzu hakikanin gaskiya kasuwa ta fara a matsayin tight trading range, ma'ana makalallen farashi, inda dukkanin farashin tsakanin masu siye da masu siyarwa suke da ƙarfin gwiwar cewa kowa yana da iko da ya ci gaba da mu'amalantar kasuwa, ko in ce kasuwar limit order, kasuwar masu sayarwa a kan ƙolin farashi don karya farashi, da masu siya a ƙasan farashi don ɗaga farashi. Wannan kasuwa ce ta daidaito tsakanin masu siye da masu siyarwa.
amma kan mu manta bulls ko in ce bears, bulls suna da dama mai kyau kasancewa trend ɗin kasuwar su suka mallake ta, kuma mafi yawan farashi da kandilan da suke cikin wannan trend ɗin nasu ne. Wannan zai sa bulls su kalli wannan farashin da muhimmanci, su kuma fara tunanin cewa dama ce na su ci gaba da tafiye da farashi zuwa saman sama. Kandil na uku, doji inside body. Kandil ne mai ƙaramin jiki da ya rufe a jikin kandil na biyu, kuma shi ma ya zama ya makale a jikin kandila ukun da aka riga da aka haifar. Wannan yana nufin tight trading range, saboda saman dukkanin kandilan ya kusan zuwa disem, ƙasansu ya kusan zuwa ɗaya. Yanzu kowane daga cikin masu siye da masu siyarwa suna sa ran ɓallewar farashi a kowane irin direction. Masu siyarwa suna sa ran a samu ɓallewa na ƙasan dukkanin wannan farashi har a zo a taɓa wannan layin nasu, wanda ya daidai da tsakiyar kandil na 18, domin samun ‘yanci da kuma ci gaba da sauke kasuwa, inda masu siya za su so a ce farashi ya ci gaba da tafiya a gaba har ya wuce aƙalla saman ƙarshen ƙolin farashi da aka yi a ƙarshen satin da ya riga da ya wuce. A kandil na 4 abin da ya faru kenan, tip kandil ɗin ya buɗe da ƙarfi sosai, ya kuma rufe a jikin saman inda masu siye suke expecting cewa nan ne da'irar da suke sa ran farashi zai ci gaba da motsi, wanda hakan ya haifar da ɓallewar farashi na saman ƙarshen satin da ya riga da ya wuce, da masu siye suna sa ran cewa farashi zai ci gaba da tafiya a cikin manufarsu domin ci gaba da tafiya. Wannan kandil na 4 kasancewa yana da ƙarfi, da yawan masu siye za su siya a samansa, za kuma su sa kariya a ƙasan kandil na 1, ma'ana stop loss, kasancewar sun samar da kandila guda 3 wanda suke a jikin direction ɗinsu, kuma farashi yana ci gaba da tafiya a cikin manufofinsu. Saboda haka siyan kandil na 4 dama ce mai kyau, kuma za su fara tunanin ɗaukar riba ne a daidai jikin da'irar da suke sa ran cewa nan ne babban guri na ɗaukar riba mafi muhimmanci domin su aƙalla scalp su ɗauki ƙaramin riba. In muka kalli saman ƙoli na kandil na 19 na ƙarshen satin da ya wuce, akwai jela, saboda haka hakan ya tabbatar da akwai layi na masu siyarwa kenan, channel line, kariyar siyarwa, wanda a daidai gurin akwai chance ɗin ɗaukar riba da biya suke da ita, da bulls suka yi la'akari da ita, kuma za ta zama hujja da za ta ba da dama don ci gaba da yin cinikayyar hankali kwanci. Ma'ana bulls suna so su ɗauki koya wani abu yake a daidai jikin wannan layin na sama. Kandil na 5 abin da ya haifar kenan, kuma ya tabbatar da cewa da akwai pushes a sama, ma'ana yunƙuri, kamar misali yunƙuri na 1 da aka samu a kandil na 13 a satin da ya wuce, da yunƙurin da aka samu da ya taɓa jikin kandil ɗin kariya na bias a kandil na 19, haka zalika ya maimaitu a jikin kandil na 5 kenan a buɗewar wannan mako. Saboda haka dukkanin bulls suna sa ran cewa a gurin nan akwai chance na su ɗauki riba, ko kuma su yi scalping, su bar ragowar kayan kuɗinsu a cikin kasuwa domin ci gaban tafiya, kuma ya yi daidai da kusa da dab da inda ake sa ran babbar riba za ta fita da ɗan ƙaramin motsi ko kuma jikinsa dab da shi.
wannan jelar da take jikin kandil na biyar ta tabbatar da rashin ƙarfin rashin damar ci gaba da siye, duk da yake dai masu siye suna da ƙwarin gwiwar kasancewar dukkanin kandilan suna kan direction ɗinsu. Amma wannan inuwar ta tabbatar da rauni na rashin samun ƙarfin da za a ci gaba da mu'amalar. Kandil na shida biya body. Watakon ɓallewar da aka samu tsakanin kandil na uku da kandil na hudu, da yawan bulls za su kalli saman kandil na biyu a matsayin dama wadda za ta tabbatar da ci gaban farashi ko kuma dawowarsa, wanda za su kalli gurin wanda da yawan bulls za su so su kalli damar a matsayin ci gaban tafiya zuwa sama. Wannan kandil na shida da ya zo kuma yana da girma, sai ya zo ya tabbatar da farashin. Idan bias suka samu wani farashin ya zo ya ci gaba da tafiya a ƙasan kandil na shida, hakan ya tabbatar da an rufe wannan alama da kandil na hudu ya riga da ya samar, da ya ƙarfafi masu siye don ci gaban farashi zuwa sama. Idan kuma bulls ba su samu wannan idan bias ba su samu wannan dama ba, suka bari bulls suka lalata farashin ko kuma suka samar da wani tasiri a gurin, to zai lalata tsarin da bias suke da shi na yunkurin rikita kasuwa, zai kuma tabbatarwa da bulls 'yancinsu na ci gaban kasuwa. Sannan za su nemi damar samar da shingen farashi a ƙasa a daidai jikin kandilan da aka buɗe a wannan rana domin ya zamana sun ci gaba da mallakar kasuwa har ya zuwa wani lokaci. A kandil na bakwai, abin da ya riga ya faru kenan, bulls sun karɓi kasuwa, ko in ce sun siya a jikin kandil na shida, sun kuma rufe shi a lokacin da daidai da suka samar da kariya a jikin layin da suka yi amanna da cewa layin nasu ne. Wannan ba ƙaramin koma baya ba ne ga masu siyarwa, wato bias kenan, inda kasuwar ta fara da kasuwar damar mashiga kasuwa ga masu siye kenan, wanda dukkanin wata alamar siyarwa take ɓaci, alamar siye take ƙara ƙarfi, sannan damar siye take ƙara ƙarfi, kuma damar siyarwa take yin rauni. Saboda haka a kodayaushe masu siya su suke samun riba, masu siyarwa ba sa samun wata nasara mai yawa. Kamar yadda muka gani a kandil na uku, yiwuwar a juya kasuwa ya gaza, masu siye suka ansa. Haka ne ya faru a kandil na shida, ba shi an samu kandil wanda ya ke inside kandil ne da yake tabbatar da ci gaba da tafiyar kasuwa. Bulls za su so su siye shi, amma za su yi ƙoƙarin saka damar kariya ne a ƙasan kandil na uku, kasancewar ya maƙale da yawa. Ta yiwu masu siyarwa suna nufin sun samar da ƙaramin tafiya ƙasa ne daga kandil na shida, sai ƙaramin juyi sama kuma su ɗan ƙara gangarowa ƙasa, sannan ƙila idan masu siya ba su samar da wani kataɓus ba, bulls kenan, su kuma gangaro kasuwar har zuwa ƙasa. Amma idan bulls sun samar da wani dama wadda ta dace, to ta yiwu kasuwar daga nan gurin ta ci gaba da tafiya a cikin direction ɗin da yake nasu. A kandil na takwas, abin da yake faruwa kenan, bias sun samar da kandil wanda yake shi ma a jikin kandil ɗin da yake na bulls, da'irar da bulls suka tabbatar da ita a matsayin da'irarsu ba tare da ya ɓalle shingen ba, kuma ya zama yunƙuri na biyu kenan, micro double button, ƙaramin yunƙuri na bulls, in dai har ba su samu farashi ya ci gaba da tafiya ƙasa ba. Kandil na takwas yana ɗauke da bayanan samar da dama mai kyau ga masu siyarwa, muddin suka samar da farashin, suka yi amfani da ita yadda ya dace don gangaro da farashi zuwa ƙasan kandil na biyu, sannan kuma tunani na gaba su gangaro da shi zuwa ƙasan kandil
na 18 da ya faru a satin da ya riga da ya wuce. Hakikanin gaskiya bulls suna da ƙwari sosai a cikin kasuwa kuma suna ƙoƙarin su tabbatar da wata ɗabi'a ta ƙarfin kasuwa da ake cewa buy for every reason, ma'ana damar siya ta kowace irin hujja. Bulls suna siya kai tsaye yayin da biya suka rufe kandil ɗinsu a kowane lokaci. Hakan ya faru kashi uku. Idan muka kalli ƙasan kandil na ɗaya da aka buɗe a wannan satin a kandil bayan da biya suka rufe shi da tunanin su ci gaba da tafiya, bulls suka siya kai tsaye suka haifar da canjin farashi. Haka na kandil na shida bayan da biya suka siyar, bulls sun siye shi domin ci gaban farashi. Haka nan kandil na takwas biya sun samar da shi, bulls suka siye shi domin juya farashi. Kuma wannan kandil na taran ya samar da damar shiga ta biyu kenan wanda ake kira da haitu buy setup domin bawa masu siya ƙarfin gwiwa su ci gaba da ɗaga farashi zuwa sama. Wanda bai siya a kandil na hudu ba zai yi ƙoƙarin siya a kandil na tara samansa, ko kuma ya shiga a lokacin da ake haɗa shi, kasancewar ya ba da damammaki mai yawa wanda suka haɗa da na farko dama ta biyu ce na ci gaba da tafiyar farashi, haitu buy setup. Na biyu ya riga da ya taɓa rukunin kariya da bulls suke da shi don ci gaba da karɓar farashi daga hannun masu siye. Sannan na uku ya riga da ya rufe a saman kandila guda biyu da kandil na takwas da na tara, wannan yana nufin ya ɓalle ƙaramin koma bayan da kasuwa ta samu don ci gaba da tafiya zuwa sama. Har yanzu bulls abin da suke da shi mafi muhimmanci shine a taɓa babban rukunin musayar farashi wanda yake resistance da bulls suke da shi domin yiwuwar samun ɗaukar riba ko kuma ci gaban tafiyar farashi. Karin manta a daidai kandil na 16 zuwa kandil na 19 da ya faru a satin da ya wuce, akwai wani yunƙuri da ya faru na ci gaban farashi wanda za mu ɗauke shi serious ko kuma da tasiri don ci gaban siye da bulls suke sa ran zai iya samar da ci gaba da gudanuwar farashi a daidai direction ɗinsu, ma'ana leg 1, pullback leg 2, tafiya ta ɗaya, koma bayan kasuwa da kuma ci gaban tafiya, wanda yanzu ana kan layin samar da maimaituwar farashin mu tafiya ta biyu a daga buɗe wannan kasuwar zuwa saman kandil na 5 da muka gani, wanda ya rage wasu 'yan motsi zuwa gaba da hakan za ta iya faruwa. Sannan ƙasan kandil na 7 zuwa saman kandil na 13 da muka yi magana a matsayin ci gaba da gudanuwar farashin da ake sa ran zai maimaitu a gaba daga kandil na 16 zuwa saman koli ya kusa cikuwa, wanda abu ne da za mu duba sosai kuma mu kalle shi da kyau. Ƙasan kandil na 16 zuwa daidai jikin wannan da'irar kenan. Babbar da'irar ko in ce gurbin musayan farashi kenan. Yawwa. Yawwa. So, shi ne abin da yake shirin faruwa. Leg 1, pullback leg 2, tafiya ta ɗaya, ja bayan kasuwa, yunƙurin tafiya ta biyu. Ƙasan ƙoli yawa ƙasan ƙoli
yauwa na tabbatar da cinikayya da yake faruwa a daidai nan, yauwa gashi nan, yauwa. To, kandil na tara yana kan direction tabbatar da ci gaban tafiyar farashi domin cika manufar ci gaban da ta riga da ta faru na leg 1 a satin da ya wuce. So, kandil na goma, wannan ba na bane illa tabbatarwa abin da ake kira breakout pullback test, tabbatar da yunkurin ci gaban farashi domin duk wanda ya riga da ya siya saman kandil na tara ya ƙara samun gasgaci na ci gaba da tafiya, wanda bai siya a sama ba kuma zai iya siya a jikin jelar ko kuma inuwar kandil na goma da ta riga da ta faru ta rufe a tsakiyar kandil na tara domin ya siya da sauƙi domin farashi ya ci gaba da tafiya. Wannan farashin ya yi kama da makalallen farashi, saboda haka bulls za su fara shiga taitayinsu, ba wai za su dogara kacokan akan tunanin riba ba, saboda raunin da yanzu ya fara shiga kasuwa tun daga saman kandil na biyar ya riga da ya rufe da jela a sama, sannan kandil ɗin masu siyarwa biya kandil ya biyo shi, bulls kandil suka yi yunkurin sama, biya suka ɓata tafiyar, bulls suka yi yunkurin ci gaba da tafiya, bias suka rufe shi a matsayin breakout pullback test, amma bulls za su mai da hankali domin su samu damar ɓallewa mai kyau zuwa sama, wanda zai ba su ‘yancin aminta da wannan farashi ko kuma fara ɗaukan mataki domin tserewa. A yanzu idan muka kula a kandil na goma, mun shigo kusan rukunin tsakiya na sati, kasancewar 6-hour candlestick ne, kandil ɗin awa shida ne duk guda ɗaya, saboda kandil 20 ne da mu. So a tsakiyar kasuwa muna sa ran behavior da yanzu take faruwa da akwai yiwuwar samun canji ko kuma musaya ko kuma samar da gaskiyar ci gaban kasuwa, saboda duk wanda ya nasara a cikin wannan tafiyar ana sa ran shi ne zai yi nasara a kasuwar gabaki ɗaya har zuwa ta. Idan farashi ya ci gaba da rikicewa, ya ci gaba da lalacewa, ya ci gaba da samun ba daidai ba, to ana sa ran trading range zai ci gaba a cikin kasuwa har ƙarshen sati. Haka zalika idan bulls suka yi winning ɗin samar da ɓallewa da ci gaba da tafiya mai kyau, ana sa ran farashi zai rufe a farashi mai kyau ma a wannan satin. Yanzu za mu ga kandil na 11, ayya shi ma dai ya rufe, amma dai ya samar da ‘yar ƙaramar rata wadda ta yi daidai da daidai jikin area da za a ɗauki riba, alamun cewa masu bulls kenan sun ƙara ɗaukar wata riba a jikin inuwar da ta faru a samansa, kuma ƙasansa ya taɓa ƙasan kandil na goma, wanda yake nufin ƙaramin taɓa biyu ko kuma ƙaramin yunƙuri double button, micro double button. Hakan na nufin cewa wannan yunƙurin ci gaba da tafiya yana ci gaba da samun rauni ƙwarai da gaske a cikin kasuwa, kasancewar har yanzu ba a samu wata ko wani farashi wanda ya rufe mai ƙwari a sama ba don ci gaba da tafiyar farashi. Har yanzu farashi yana rufewa domin ya ba wa masu siye da siyarwa ‘yanci. Doji farashi ne da yake daidaita dukkanin masu cinikayya, kuma haka ne yake faruwa a kowane lokaci. Kandil na 12 ya rufe a matsayin bear body. Wannan kasuwa ta zama abin lura sosai, kuma shingen farashi na masu siye bulls kenan, bull trend line kenan, ya riga da yana ci gaba da yin rauni, kasancewar har yanzu ba su samu wani farashi wanda zai ba da rata don ci gaba da tafiya ya taɓa farashin sama ba kai tsaye. Illa iyaka masu siyarwa bias kenan sun hana hakan, saboda su tabbatar da cewa suna da ƙwari kuma damar ci gaban da riƙe farashi ta kasance a hannunsu. Kandil na 12 yana ɗauke da labarai masu muhimmanci. Na farko, ya fara nuna alamun cewa duk wani yunƙuri na ɓallewa sama da bulls suke samarwa, bias suna lalata shi. Alal misali,
a kandil na 7 bulls sun so su dawo kasuwa, a kandil na 8 bias suka ɓata tafiyar, a kandil na 9 bulls suka zo da kasuwa sannan suka ɓalle saman kandil na 7, amma a kandil na 10 bias suka ɓata shi. Haka zalika kandil na 11 bulls sun dawo kasuwa sun ɓalle sama na kandil na 9, amma bias a kandil na 12 suka ɓata shi. Wannan ba na abu bane yake ba da labari, yana ba da labarin cewa an samu truncated wedge, kuma alamun ƙila samun tafiya ta biyu domin ci gaba da tafiyar farashi zuwa sama. Wannan saman kandil na 11 da ya daidai da saman kandil na 5, bias za su kalle shi a matsayin double taps, ma'ana yunkuri biyu a cikin kasuwa, kuma in dai haka ta tabbata bias suna so su kalli bulls a matsayin wayanda suka ɗauki cikakken riba. Yanzu bias suna son farashi ya ɓalle ƙasa, aƙalla ya taɓa ƙasan kandil na 6, sannan su fara tunanin ci gaba da karya kasuwa har zuwa kandil na 1 ƙasansa. Idan sun sami 'yancin da suke so, su fara tunani gurin rufe gab na kandil na 18 na ƙarshen makon da ya wuce. Idan hakan ta gagara kuma, bulls suka samar da tafiyayyar motsi mai ƙarfi zuwa saman ƙoli, to fa farashi zai ci gaba da gudana. A kandil na 13 abin da ya riga da ya faru shine doji. To a nan gurin biya sun siyan abin da ba su taɓa yi ba a cikin kasuwa, a daidai jikin nukudar da bulls za su ɗauki riba, kuma alamu suna nuna cewa wannan yunkurin tafiya wanda yake farawa daga kandil na 7 a satin da ya gabata zuwa kandil na 13 shi ne ya yi daidai da faruwar kandil na 16 satin da ya wuce zuwa saman kandil na 13 ya cika bisa ga dukkanin alamu. Wannan hujjojin da bulls suke da shi don tabbatar da haka kam suna da matuƙar yawa. Abu na farko shi ne an samu ƙaramin motsi a kasuwa a tsakanin kandil na 16 satin da ya wuce zuwa kandil na 9, wanda ya faru daga ƙasan kandil na 1 da aka buɗe zuwa sama kandil na 13, leg 1 pullback leg 2, wanda wannan leg 2 ɗin ya haifar da wedge, ma'ana miƙa 3, miƙa 1, dawa baya, miƙa 2, dawa baya, miƙa ta 3, sannan aka samar da truncated wedge, gajiyayyar miƙa guda 3, sannan aka samar da taɓa biyu raunanne, wanda hakan yake nufin ruguzowar kasuwa zuwa matakin ƙasan ƙasa. So ƙasan kandil na 13 bai tabbatar da akwai masu siyarwa ba, amma kuma bulls ɗin da za su siye a nan za su siya cikin kasada. Saboda haka da yawan waɗanda suka siya a saman kandil na 4 sun ɗauki ribarsu a scalping ɗinsu, ƙaramar ribarsu a saman kandil na 13, wasu sun ɗauka a saman kandil na 11. Abin da ya rage kuma yana cikin kasuwa, suna tunan expecting ɗin mai kasuwa za ta yi, amma most 'yan kasuwan da suka yi bayin sun fita gaskiya daga cikin kasuwa saboda hujjojin da bias suka tabbatar. Kandil na 14 bias sun karye farashi ƙasa sosai, kuma a yanzu ne bias suka samar da damammakin da suka daɗe suna nema. Dama ta farko shine kandil na 12 da zama kandil ɗafa ciki, ma'ana inside ba, kandil farashin da yake a ciki wanda yake yiwuwar kawo canji a cikin kasuwa. Kandil na 13 da ya biyo shi ya nuna alamun cewa gazawar ci gaba da tafiya na bulls
inda ya tabbatar da yiwuwar ɓallewar farashi zuwa ƙasa na bias kenan, wanda ta yi bias su kalli wannan a matsayin aunanniyar tafiya zuwa ƙasa. Wannan aunanniyar tafiya idan har ta faru za ta zamo zuwa daidai eriyar daidai eriyar taɓa kandil na ɗaya, ƙasan kandil na ɗaya kenan da aka buɗe. Idan kuma farashin ya zama haka, ta yiwu farashin ya dawo trading range, kasuwar maƙalallen farashi, ita kuma takan zo ne don samun damar siyarwa a sama da kuma siye da sauƙi a ƙasa. Sannan a koda yaushe tsakiyar farashin nan ne eriyar da farashi yakan ba da daidaiton musayar cinikayya tsakanin masu siye da masu siyarwa. Kada mu manta har yanzu bulls su suke da 'yanci mai kyau a cikin kasuwa, kuma damar da bulls suke da ita har yanzu tana nan. Kasancewar har yanzu da akwai layin kariya da bulls suke da shi a cikin kasuwa, kuma a koda yaushe ba za su taɓa so kandilan ko kuma biya su ɓalla shi cikin sauƙi ba da kwanciyar hankali. Kandil na 15 ya zama doji, ma'ana kandil mara tabbas, wanda bai tabbatar da masu siye su siya a samansa ba, bai kuma ba wa masu siyarwa ƙarfin ci gaba da siyarwa ba. Amma kaɗai masu siya za su samu 'yancin ci gaba da siya ne idan suka yi la'akari da wannan farashin nasu, ma'ana farashin kariya da suke da shi, duk da yake da yi wannan kandil ɗin yana jikinsa, bai tabbatar da cewa shin wannan alama ce ta karyewar layin kariya ba ko kuma alama ce ta tarye layin kariya ba. Saboda haka dukkanin bulls za su nemi ƙarin bayani kafin su shiga kasuwa. Wannan bai isa ya ba su 'yancin ko kuma damar shiga kasuwa kai tsaye ba. Abu na gaba da bias za su so su gani, farashi ya zama ya kasance a hannunsu domin tabbatar da cewa kasuwar ta zama a hannunsu. Idan bias ba su ga haka ba, bulls suka riga samun wani dalili ƙaƙƙarfa, to bulls za su yi amfani da damarsu, za kuma su tabbatar da cewa farashin ya ci gaba da tafiya a daidai manufarsu, tsarukansu da kuma tunanukansu. Saboda haka kandil na 15 kandil ne maras tabbas. Kandil na 16 ya biyo shi kuma ya rufe a ƙasansa. Wannan yana yiwuwa dukkanin masu siye bulls kenan sun yarda cewa yanzu fa layin kariya ya lalace, kuma biya sun ɓalle shi ƙasa. Sannan ba wata hujja na ci gaba da siyan kaya a yanzu, har dai ba a samu wata shaida mai kyau wadda za ta tabbatar da cewa damar ci gaba da siya tana nan ba. Idan ba haka ba, farashi ba zai zama yana hannun masu siye ba, kamar yadda kandil na 6 ya tabbatar. Idan har masu siyarwa suka ɗauki wannan a matsayin ci gaban farashi, yunƙuri na farko, to fa sun fara tunani akan cewa nan gurin ya zama ci gaban farashi yunƙuri na biyu, wanda farashin zai gangaro jikin kandil na 1 domin kasuwa ta kasance ta zo ta taɓa ƙasan inda aka buɗe ta a mako, domin farashi aƙalla ya zama maƙalallen farashi kenan, an ɓata ci gaba da tafiyar farashi, yanzu an canza ma suna zuwa kasuwar daidaito, wanda tsakanin masu siye bulls kenan da masu siyarwa bulls akwai imani da daidaito iri ɗaya. To kandil na 17 abin da ya faru kenan, yanzu sun tabbatar da ci gaban tafiya ta biyu ta yi daidai da ci gaban tafiya ta 1 a matsayin second leg kenan. Saboda haka wannan farashi ya zama trading range. Trading range, kasuwar maƙalallen farashi, an zo an taɓa ƙasan inda aka taɓa
mafi kolin farashi kenan, inda saman kasuwa ya riga da ya faru a kolinta, wanda nan gurin shine farashin da masu siye da siyarwa suka yi amanna a kan cinikayyarsu a cikin kasuwa. Bulls ba za su so farashi ya ɓalle nan ba, saboda ɓallewarsa nan gurin masu siya za su ci gaba da harin farashin ƙasan kandil na 16 kenan daidai wannan da'irar, kamar yadda masu siye suka hari saman wannan da'irar ta sama kuma suka je suka tabbatar da farashi ya je daidai gurin, sannan cinikayyarsu ta tabbata. Alhamdulillah. Kandil na 18 Bulls sun samu nasarar samar da farashi da ya yi ƙarfafe su. Wannan siya ne na kai tsaye da Bulls suka riga da suka samar a kandil na 18 domin su tabbatar da cewa maƙalallen farashi ya ci gaba, saboda samun damar ci gaba da karya kasuwa zuwa ƙasa zai zama abu mai hatsari da zai kore su da kasuwar gaba ɗaya. Amma yayin da kasuwar ta ci gaba tafiya a tsarin maƙalallen farashi ko kuma trading range, kasuwar musayar farashi zai ba su ‘yancin har su samu wata damar da za su ɓalle sama, sannan farashi ci gaba da tafiya zuwa direction ɗinsu. A kodayaushe tsarin maƙalallen farashi yakan zo ne ta hanyar siyarwa da ƙarfi, kamar yadda masu biya suka yi, suka samar da kandila a jere tun da kandil na 13 zuwa kandil na 17 ba tare da sun ji shakka ba. Haka zalika in dai wannan ya tabbata maƙalallen farashi, masu siye za su ci gaba da jera kandilansu ba tare da shakka ba, su ɗauki ƙaramar riba a tsakiyar kasuwa, sannan su tabbatar in ma kasuwa ta je sama, in ma kuma ta dawo ƙasa, sannan su kuma siya su kuma mayar da ita. Wannan shine ƙa'idar maƙalallen farashi, buy low, sell high and scalp. Kandil na 19 ya ƙara gaskata ma'anar maƙalallen farashi, inda kasuwa ta zo daidai tsakiyar farashi. Wannan tsakiyar farashi ita ke nuni da cewa kasuwa a halin yanzu ta zama a kasuwar musaya, kasuwar maƙalallen farashi. Buy low, siya ƙasa, sell high, siyar idan ta yi tsada, and scalp, ɗauki ƙaramar riba ka a tsakiyar range. To kandil na 20 ya ƙara gasgata haka, wanda wannan shine ya kawo ƙarshen wannan sati da ya riga da ya gudana a kandila 10 ko in ce 20 kenan da ya faru, wanda ya tabbatar da ci gaba da tafiyar da ta riga da ta faru ne a satin da ya wuce, ita ce ta faru a wannan satin da muka fita daga ciki kenan, da aƙalla ƙaramin motsi sama, sannan kasuwa ta koma maƙalallen farashi, trading range market kenan. Saboda haka a taƙaice a wannan satin da ya riga da ya gabace mu, za mu iya cewa a ƙaramar tafiya sama wadda ta haifar da maƙalallen farashi shine abin da ya riga da ya faru a cikin wannan satin. Small leg up, truncated wedge, double bottom higher low, trading range weak a yaren Elbrus, ma'ana ci gaba da tafiyar farashi wadda ta haifar da yunkuri na biyu da ya samar da rarraunar yunkuri da ya tilasta kasuwa komawa kasuwar ƙayyadajjen farashi domin ci gaba da musayar farashi. Wannan shine labarin da ya riga da ya faru a kusan wannan satin kenan, kuma a gold ko zinariya kenan da ta riga da ta kasance a wannan satin shine abin da muka nazarta, sannan shine farashin da dukkanin traders suka mu'amalanta, sun kuma tabbatar da cewa a channel bai yi rauni yacce ya kamata ba, sai dai masu siyarwa ma'ana bias kenan sun ƙara ƙaimi gurin shigowa cikin kasuwa. Insha Allahu wannan shine takaitaccen rahoton kasuwa na satin da ya riga da ya wuce, kandala 20 da suka faru a 6 hours
a kasuwar zinariya ko zau ko kuma gold kenan a forex market. Karin manta kamar yadda na yi magana a baya, shi zau ana iya mu'amalantarsa a kowane kasuwa, kuma kowane farashinsa ya ta'allaka ne da irin kasuwar da ya zo. Saboda haka bayanin da muka yi a yanzu muna sa ran ya zama ya amfanar kuma ya fa'idantar da masu sauraro. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.